Usman tare da Alhaji Lawal Malumfashi injiniya yana godiya da shahararren kamfanin AM Makaifar Taya, babban kamfanin sai da tayoyi wanda bai da tamka a jihar Katsina, da kuma injiniya Alhaji Lawal Malumfashi muna godiya wannan kaya ta ku a wannan waje da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye hanya.